Shugaban Amurka ya ce Isra'ila da Lebanon sun amince da tsagaita wuta. Shugaban sojin Pakistan ya gana da jami'an Iran a ƙoƙari na samun yanayin tattaunawa da Amurka. An yanke wa jagoran adawa Afirka ta Kudu hukuncin ɗaurin shekaru saboda amfani da makami ba bisa ƙa'ida ba. Hafsan hafsoshin ƙasar Pakistan ya gana da jami'an gwamnatin Iran a birnin Tehran a ƙoƙari na rage zafin tashin hankali a gabas ta tsakiya, tare da shirya yiwuwar zagaye na biyu na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran bayan kusan makonni 7 na yaƙi. Hakan na zuwa ne yayin da Amurka ke ci gaba da killace tashoshin jiragen ruwa a Iran, tare da ƙara ƙarfin takunkumi akan ƙasashen, musamman waɗanda ke mu'amala da ita, abinda ta kira da hare-hare kan tattalin arziki. Fadar White House ta Amurka dai ta ce yiwuwar sabuwar tattaunawa za ta iya komawa Islamabad na ƙasar Pakistan, wadda ta riga ta zama muhimmiyar ƙasa mai shiga tsakani a wannan rikici. Shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka ya ce Isra'ila da Lebanon sun amince su fara tsagaita wuta na kwanaki 10 domin ƙoƙarin kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne a shafinsa na Truth Social, inda ya ce ya yi tattaunawa mai amfani da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban Lebanon Joseph Aoun. Shugaban na Amurka ya ce tsagaita wuta tsagaita wutar za ta fara ne da misalin karfe 5 na yammaci agogon Amurka, duk da cewa bai bayyana ainihin ranar da za a fara ba. Haka ma ya ce ya umarci manyan jami'an ƙasar Amurka da su taimaka wajen tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a tsakanin ɓangarorin biyu. Gwamnati a Siriya ta sake karɓar iko da dukkanin tsoffin sansanonin sojin Amurka da ke a cikin ƙasar. Ma'aikatar harkokin waje a Siriya ta ce an gudanar da sauyin ne a cikin cikakken haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin Siriya da na Amurka. Ta kuma ce a yanzu Siriya na da cikakken iko wajen yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasarta, tare da haɗin gwiwar ƙasashe na duniya. Daga nata ɓangare, rundunar sojin Amurka da ke yankin gabas ta tsakiya ta ce har yanzu sojojinta na ci gaba da tallafawa ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci tare da abokan hulɗa domin tabbatar da kawo ƙarshen ƙungiyar IS na dindindin. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na DW. Jagoran jam'iyyar adawa a Afirka ta Kudu Julius Malema ya ce zai ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotu ta yanke masa na ɗaurin shekaru 5 a gidan yari bisa laifin mallakar makami. Ya bayyana hakan ne bayan yanke hukuncin, yana mai cewa bai amince da matakin ba, kuma lauyoyinsa za su kalubalanci hukuncin a kotu na gaba. Kotun da ta sami Julius Malema ne da laifi kan harba bindiga sama a wani taron jam'iyyarsa da aka yi a shekara ta 2018, da cewa lauyoyinsa sun ce harbin na nuna murna ne. Halin da ake ciki an bashi beli yayin da ake shirin ɗaukaka ƙara. Papa Roma Leo na 14 ya yi Allah wadai da abin da ya kira 'yan mulkin kama karya 'yan ƙalilan kwa, waɗanda ke haddasa yaƙi da cin zarafi a duniya, yayin da ke kira ga zaman lafiya a birnin Bamendan ƙasar Kamaru, yankin da ke fama da rikicin 'yan aware tsawon kusan shekaru 10. Ziyarar Papa Roma a Kamaru dai ta jawo farin ciki matuƙa, inda dubban mutane suka karɓe shi da kaɗe-kaɗe gami da wake-wake. Suna ganin hakan a matsayin dama ta jawo hankalin duniya akan rikicin da ya daɗe yana addabar yankin renon Ingila a Kamaru. Papa Roma Leo ya kuma halarci taron zaman lafiya da shugabannin addinai daban-daban a Kamaru, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin mabiya addinai daban-daban, tare da gargaɗi kan amfani da addini wajen haddasa husuma tsakanin jama'a. To baki ɗaya labaran duniyar kenan, zagaye na farko za mu koma gare ka Abdulrahman.
A gaida Muntaka Ahiwa wanda ya fasara kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW. DW harkokin yau. A cikin harkokin na yau, ba a cewar a jamhuriyar Nijar gwamnatin mulkin sojin ta fitar da wani layin waya da ma shafin yanar gizo domin yaƙi da tsadar rayuwa. Hukumar ƙididdigar jama'a ta Najeriya ta fitar da rahoton farashin kayayyaki na ƙasar wanda ya nuna an samu ƙaruwa zuwa kashi 15.38 cikin ɗari. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko ba mu soma da jigon rahotannin. A Najeriya yanzu haka ana ci gaba da mayar da martani sakamakon tashin gwauron zabbi da farashin man jirgin sama ya yi, wanda hakan ya sa kamfanonin sufurin jiragen sama suka yi shelar ajiye jiragensu daga ranar litinin da ke tafe saboda tsananin tsadar. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto wanda ya soma da ra'ayoyin jama'a dangane da wannan al'amari. It's called for now because if you look at the fare is too high already. How many percent is it tonight? Rap Chuku kenan ke cewa abin damuwa ne, domin ma kuma farashin tikitin tafiya ya yi sama sosai, ta yadda ba mai iya tafiya ta jiragen na sama in ba wasu 'yan kalilan ba. Yakin kuma da ake yi a gabas ta tsakiya ya riga ya birkita tattalin arzikin duniya. Gaskiya kalubalen ba karami ba ne, domin tafiya ta mota ba sauki ba ne. Ba da daɗi ga yadda wannan gwamnati ke tafiyar da al'amura. It's unfortunate that we find ourselves in this kind of government. Farfesa Amina Obanga kuwa cewa ta yi. Already Nigerians are going through a lot. Traveling for a flight at 7 a.m. you travel at 2 a.m. Ta ce dama can walhalu sun yi wa 'yan Najeriya yawa. Za a ga yanzu bisa ga yadda jirage ke soke lokutan tashin su, sai kaga tashin jirgi ya kai har karfe 12 ko ma karfe 2 na dare. Abin ba da kyau. Kuma yanzu wannan matsalar ta dakatar da zirga-zirgar ta jirage za ta yi mummunan nakasu ga musamman kananan kasuwanci. Karuwar farashin litar man jiragen karuwa ce da ya rubanya sau sama da biyu. Ya yi yawa gaskiya. Akwai bukatar hukumomi su dau matakai na gaggawa. Zayon Kintai dan jihar Bayelsa ne. Jet A was at 900 naira per liter, but as at today it is 3,300 naira per liter, which is too high. Ya ce muna sanar da cewar farashin litar ta man jirage na sama na Jet A da ake sai da shi naira 900, sai ga shi a maganar da ake ya kai naira 3,300, kuma ya yi yawa a gaskiya. Kudin tikiti na tafiya dole ya karu, balle kuma a ce na zuwa da dawowa ne. Shugaban kasa da minista su gaggauta daukar mataki. Dalilan da ake bayarwa na game da rikicin gabas ta tsakiya bai kai ga yadda hukumomi a nan gida Najeriya suke ta takura mana ba, bayan kuma muna sane da kimimin kuɗaɗe da ƙasar mu ke samu. Dr. Abubakar Onomo shi ma cewa yi. Ya ce tsaikon da jiragen na sama ke haramar haifarwa ka iya naƙasu ga harkokin kasuwancin yau da kullum. Kamata ya gwamnati ta hanzarta yin abin da ya kamata don gudun kada al'amarin ya haifar da mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasa. Wata LC Amwata kuwa cewa ta yi. As a frequent air traveler in Nigeria. Ta ce a matsayin wacce take yawan shiga jiragen sama, wannan abin damuwa ne matuƙa. Mun ji yadda man jirgi ya tashi daga naira 900 zuwa naira 3,000. Ƙarin ba ƙarami ba ne. Hawa jirgi zai yi wahala ga mu musamman masu hawa. Kamaci gwamnati ta shawo kan wannan matsala. I think it really highlights the need for urgent intervention. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta. To a kan wannan butu ta wayar tarho na tattauna da Kaftin Kida Maina ƙwararre a kan sha'anin sufurin jiragen sama da ke a tarayyar ta Najeriya ga kuma abin da yake cewa. A ci gaba da ziyarar da yake yi a wasu ƙasashen Afirka, Fafaroma Leo na 14 ya aike da babban sakonni ga hukumomin ƙasar Kamaru ciki har da shugaban ƙasa Paul Biya mai shekaru 93 a duniya ya ce duk da tsaro shine mafi muhimmanci ga ƙasa dole ne a tabbatar da shi ta hanyar mutunta 'yancin ɗan adam. Que les institutions justes et crédibles deviennent des piliers de la stabilité. Hukumomi su zama ginshikin kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ina kira ga gwamnati da ta zama nagari ba abin da zai raba kan jama'a ba.
Dole cewa tsaro na da muhimmanci, amma dole a tabbatar da shi ta hanyar mutunta 'yancin ɗan adam da kuma musamman mai da hankali ga masu rauni. Dole ne jama'a su san cewa suna cikin tsaro, kuma a saurare su, a daraja su da kuma girmamawa. Bayan zaben shugaban ƙasa ne gwamnatin Fulbiya. Domin a fatan za a yi mana ahuwa da wannan kuskure da aka samu. Yanzu za mu zo kan hukumar ƙididdigar jama'a ta Najeriya, wacce ta fitar da rahoton farashin kayayyaki na ƙasar, wanda ya nuna an samu karuwa zuwa kashi 15.38. Daga Abuja, wakilinmu West Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto. Bayan ɗaukan watanni ana samun sauƙi na saukar farashin kayayyaki a Najeriya ne, alƙaluman da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar suka nuna cewa a watan Maris da ya gabata al'amurra sun canza. Wato dai baƙon da aka yi sallama da shi ashe bai nisa ba, inda aka samu ƙari na hauhawar farashin kayayyaki zuwa kashi 15.38 daga kashi 15.6 da aka gani a watan Fabrairu. Wani al'amari ya ɗauki hankalin al'ummar Najeriya da ma manazarta tattalin arziki, sanin irin matsalolin da aka fuskanta. Malam Habib Shehu Usman, babban jami'in kula da ƙididdiga ne a fannin farashi na hukumar ƙididdiga ta Najeriya. Tashin farashin kayayyaki ya dogara da farashin kayayyaki da yawa da suke a cikin wannan kwandon namu. To idan kayayyakin da suke da nauyi, abin da yake nufi masu muhimmanci, farashinsu ya tashi ko ya sauka, to gaba ɗaya jimlar alƙaluman sai su sauka. Shi kuma wannan wata abin da ya kawo tashin shine tashin energy, makamashi kenan, wanda ya hada da su man fetur, diesel da gas da sauransu. Ba za a rasa wasu ɗaya biyu ma da su ma abubuwa farashinsu ya tashi ba. To in suka haɗu da wannan, to sai jimlar gaba ɗaya ta nuna ai farashin abubuwa ya tashi. Ana danganta wannan da halin da duniya ke ciki da ya shafi farashin makamashi, wanda ya zama tsamagiyar kan hanya da ke shafar rayuwar ɗaukacin al'umma. Malam Abubakar Ali, masanin tattalin arziki ne da ke Abuja, ya bayyana yadda lamarin yake shafar kayan abinci har na gona da ake samarwa. A wannan kuma za a iya danganta shi da wasu abubuwan da suke faruwa a duniya da hatta cikin ƙasan, musamman idan ka duba halin da aka shiga cikin zancen yakin nan na tsakanin Amurka, Israel da kuma kasan Fasha, wanda makamashin da kanshi kuma yana shi ma dangantakar da kayan abinci daga gona ne ko kayan noma, taraktoci da sauransu da dai wasu magunguna da sauransu, abin da dai na ake amfani da shi na yau da kullum, makamashi ya hada da shi, ya shafe shi. Dama mai karamin hali shine ya kifi shafa kan talaka kenan, an sake shiga matsala sosai. Ko da yake hukumar ƙididdiga na auna kayayyaki sama da 900 a wani kwandon da take bibiyar farashin su a kowane wata, amma farashin kayan abincin shine ya fi ɗaukan hankalin al'ummar Najeriya. Shin wani sauyi suka gani bisa ga alƙaluman da aka fitar? Gaskiya kam dai abu ya ƙaru, kuma tsadar fetur ɗin shi ya ƙara jawo mana abu. Sai da godiya Allah ya sauta mana kawai. Kaya gaskiya sun tashi fiye da yadda muke saya a baya. Yanzu sai ka shiga kasuwa, abinda ka san yana naira 200, wani ya ƙara naira 50, ya ƙara 100, ya koma naira 300. Haka nan ake lallabawa, ake manejin rayuwa. Duk da kiraye-kiraye da ƙungiyoyin kwadago suke a kan maido da wani nau'i na tallafi mai, saboda halin da ake ciki na tsadar da yake, gwamnatin ta ce babu wannan batu a yanzu, abin da ya nuna shiga yanayi na kowa tashi ta fishe shi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ta fitar da wani layi na waya da ma wani shafin yanar gizo domin yaƙi da tsadar rayuwa. Matakin da zai bai wa 'yan ƙasar damar fallasa 'yan kasuwa da ke tsawon farashin wasu abubuwan masarufi da na cimaka. Amma wasu 'yan kasuwar sun ce gwamnatin na da iko ne kawai akan kayan da take samarwa. Kuma daga Tawa, wakilin Isu Mamman ya aiko mana da wannan rahoton.
in sun ga wanda zai saida musu abin da farashi gwamnati ya tsaida shi ya ƙara bisa gare to su kira ya ga lambobi 8-8. Awon gali barta da ta yi unhanin shi gudana bisa kayan da ita gwamnati suka hito da hannunta kamar yanzu ka ɗauki shinkafa gari Nijar mai essence da gazuwar siminti gas wanga da aksha amma bayan su babu inda gwamnati za ta zakwa ta samu firin kayan ka tunda ba ita so masu. Wasu 'yan kasar kenan da ke tsokaci dangane da matakin da gwamnatin ta ɗauka na kawo ƙarshen hauhawan farashin wasu abubuwan masarufi da maci maka a kasar. A nan Nijar dai ba kasafai ne jama'a ke mutunta dokokin da hukumomin kasar ke gindayawa ba, inda su tari ake ganin 'yan kasuwa na nuna halin ko in kula da farashin da gwamnatin ke azawa ga wasu abubuwan masarufi da maci maka hatta man fetur da siminti har ma da iskan gas wanda gwamnatin ke yi wa tallafi ana samun da dama daga cikin 'yan kasuwar masu haura wasu kuɗaɗe a matsayin riba. Wannan ne kai ministan kasuwancin kasar ɗaukar matakin fitar da wani layin waya da ma wani shafin yanar gizo wanda 'yan kasar za su yi amfani da shi wajen fallasa duk wani dan kasuwar da zai tsawwala farashin matakin da ya samu karbuwa ga kungiyoyin kare haƙƙin masu saye irin su MPCR ta bakin Alhassan Abubakar Jimo da ke zaman jagoran kungiyar a matakin jiha. Wannan alfahari ne gare mu mun ji daɗi abinda muka shiro kenan tunda mu droit de consommateur kamar masu kare yanci masu saye da saidawa saboda yau in kan lura talaka kullun bai san inda za shi ba to yau sai an ka buɗe ma wani talaka wata hayya shine zai kiraya bisa gare shi ko kuma wanda iya rubutawa ko wani abu shiga city webkin rubuta abin da ya gani wuri kaza ana wajen fannin gas kai su minti lokacin kuma da gwamnati ɗauki doka akwai inda aka sai shi 3 su kira lambobin ga wanda in sun ga mai wanda zai saida musu abin da farashi gwamnati ya tsaida shi ya ƙara bisa gare to su kira ya ga lambobi 8-8. To sai dai ga Alhaji Abdulmalik Saleh Abira, shugaban kungiyar 'yan kasuwan jihar Tawa, akwai buƙatar jama'a su ankara cewar ba wai kowace haja ce matakin ya shafa ba, don gudun jama'a su wuce gona da iri. Awon gali barta da ta yi unhanin shi gudana bisa kayan da ita gwamnati suka hito da hannunta. Kamar yanzu ka ɗauki shinkafa gari Nijar, ka ɗauki mai essence da gazuwal, ka ɗauki harkar siminti, gas wanga da aksha. Daidai na mai amma wasu yawancin kayan da gwamnati ba san da inda aka hito da su ba. Ya zaka cikin ƙasa shi auna shi beta shi komi duk da awo da tsada da komi an ɗauka to kuma ka ce ka sa mutum farashin kaya ina na bagai. Gare mu wuri guda na shi ka aiki wuri waɗanga kaya da ka ji na zayyana mu. Amma bayan su babu inda gwamnati za ta zakwa ta samu firin kayan ka tunda ba ita so masu. Ko in ta ji ta iya da ta duk kayan da aka bejiyon kin talaka ta kawo su yan kasuwa su sara gare ta sa firi mun yarda kuma abin da ya rage su yan kasuwa da aka so a ta samu idanu cikin kasa gare da sun ka gurha ne ruwa idanu na aka yi a bar su sai lokacin da kasa ta zamna da kyawu sai a komo kansu. A karon farko dai gwamnatin ta baiwa talaka wani makamin da zai amfani da shi domin sa ido da kansa ga tsadar rayuwa da yake fuskanta in shi Bubakar na hantsi na haɗin gwiwar kungiyoyin fararen hula na kwad. Su yan kasuwa ko da yaushe kasa akwai abun da yan an ka'aza sai sun ce abun bai musu ba talaka lokacin da ake so a kare shi lokacin da ake so a nemo masa yancin shi to lokacin nan wa'an sai suna ganin a'a ba hakan na ya kamata a ce ayi ba ai yanzu in ka diba ka gani babu talaka wanda ya fito ya ce wannan abu bai gamsar da shi ba amma su yan kasuwa kaga su hito suna batun abun nan bai gamsar da su saboda wa'ansu dalilai nasu da suke son su kare. A shekarun baya dai gwamnatin na amfani ne da wata hukuma ta musamman da ke sa ido ga farashin kayayyaki kamun a sakawa kasuwanci mara a kasar. Isu Mamman DW Hausa daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar. To har yanzu dai muna a jamhuriyar ta Nijar inda a wani mataki na rage kaifin matsalar ruwan da ake fama da ita a Damagaram. Gwamnatin ta sanya manyan tankunan rumbun ruwa a unguwanni domin jama'a su rika ɗiban ruwa. Wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton. Tun farko-farkon shigar zahi ne dai al'ummar wasu unguwanni musamman da ke kan tsibirai da ma gefen birnin suka fara jin hucin matsalar ruwan. Inda a dabda watan azumin da ya gabata, kamfanin gidan ruwa na NDA ya fitar da sanarwar tsarin rabon ruwa. Da har kawo yanzu ake ci gaba da wannan tsari da wasu talakawan ke ganin har yanzu matsalar bata kare ba. Ƙarye 3 ake kai ana ɗaukar ruwa mata armi. Wallahi Allah mu wannan matsalar ta ishe mu. Matsalan sai 12 yake zawa. Muna fata dai Allah ubangiji ya taimaka a sako mu ruwa ko ma samu mu rika dan rarrage barci. Kamar gidajen mu sai ya kai karhe 1 wataran karhe 2 kuma daga ya zo daga an yi kiran sallah har ya tsaya. Sai dai a yo ƙasa a samu ruwa wanda yake da halin sa ya kuma ya siya mutane suna ta wahala wasu su kuma ba barci.
fafutuka da wannan matsala, gwamnatin jihar ta kaddamar da gangamin tsarin rabar ruwa da ke zaman al'adar duk shekara ta hanyar girke tankunan ruwa a wasu daga cikin unguwannin da matsalar ruwan ta fi kamari, kamar yadda gwamnan jihar Kanar Muhammad Sani Masallaci ke cewa a gaban bainar jama'a yayin kaddamar da tsarin daga shiya ta 4 da a ƙarshe ya ba da labarin inda aka kwana game da gagarumin aikin wadata birnin da ruwan sha da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Chani ya ɗauki alkawali a kwanakin baya.